barke tsakanin mace da mace a nan TikTok, to mu maza ina ruwanmu? Babu ruwanku, wannan faɗan ɗan Daudu da 'yar Daudu ne. Ni ina tare da Hajiya 'yar Daudu. Sai ka kyale ni. Sai ya kyale Hajiya 'yar Daudu ta ci umaru uwar ɗan Daudu. Shi ne kawai. To ni ina ruwana? An gwasa da Sadiya Haruna na ba da kanka. A make na ba da kanka, a kuntile na ba da kanka, a girbe. To mu maza zan gaya muku. Rabi raina, kin tsaya an gaya wa maza. Kowa gobe ya sai mineral. Ka sai mineral ɗin kana so ka sha coke, ka sha coke. In kana son ka sha fanta, ka sha fanta. In kana son ka haɗa juice, ka haɗa juice. Ni 5 alive nake sha. Saboda haka duk wani namiji mai ka faɗa kawai gobe ya yi sit back, relax and watch out for the fight. Tsakanin 'yar Daudu da 'yar Daudu. Tsakanin ɗan Daudu da 'yar Daudu. Ni nake tare da Hajiya 'yar Daudu. Kano State Material G Fresh Alamin an gome ka faɗa. Hankali na kwance yake murris. Ana ta hayya. To me ya faru? Mu maza me ya haɗa mu da mata? Ya ga cin tsakaninmu da mata mu kula da su, mu biya musu bukatunsu. Bukatun dare daban na rana daban. To ni ina biyan bukatun nan. Ina kokarin biyan wannan bukata. In sai mata abin da take so. Ni na ma bawan sayyadan ne. Babana ma bawan babata ne. Ni kuma bawan sayyada Sadiya Haruna ta ba da kanka. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.